tunda na fara wannan ciwo kashi na yake min raɗaɗi, amma na yau ya fi na kullum. Fita! Fice dan uban. Fice! Baba. Kar ki ƙara kina na baba ki ji na ga miki. Ba ni ba ke wallahi ki ji na ga miki. Ki je na yafe miki je ki shiga uwa duniya. Salamu alaikum. Ina ganin wata irin rayuwa a cikin gidan nan. Dan Allah ki daina yin irin waɗannan maganganu. Gaskiya abu lalacin ki yayyawa. A tarihi na kowa ya san bani da lalaci. A hakan ciwo yau daban na gobe daban. Kullun ke baki a cikin koshin lafiya. Haba abu. Wallahi ba haka bane. Wallahi ni ban taba ganin aure irin wannan ba. A ce yau mata na gidanka gobe tana gidan ubanta. Ke ba za a gaya miki magana ki ji ba sai kin je birnin nan ko? Gaskiya sai na je. Kina sa kafa waje. Wallahi tallahi na sake ki. Inna, dan Allah ki daina yin irin waɗannan maganganun irin na masu barin duniya. Dan su middle 8 ne ko 8 ne? Ji ƙanana. Wai yanzu abu duk kokarin da ke ba ta gani. Kullun sai an mutu a asibiti kullun. Bari in ga miki wani abu. Kin ga? Welcome to Medical Cancer Foundation. Kuma ilimin da ake cewa duk gwaje-gwajen da muka yi an yi nasara a kansa. Ko magungunan da muka baki suna tasiri. Ba don nasarar da wannan kungiyar kan ba. Baba ina nawa inda sun kafe mata mun sai tun da safe.